Assalamu alaikum jama'a. Ina ma abuta san sana'o'in hannu ne da muku dama. albishir da katafaren sabon guri da muka bude domin ci Ba gaban iya nan muka tsaya ba. al'umma. Muna koyar da sana'o'i da dama kamar su. kamar su haɗa takalmi da jaka. Nan muka tsaya ba. Na 'yan kwalisa matasa muna haɗa koyar da sabulu da Ina kuma mata kiwo. masu san ado da kwalliya kuma ba mu bar ku a baya ba. Muna koyar da haɗa sarƙoƙi da kuma ɗinkuna na Ba iya mata. nan muka tsaya ba. Muna koyar da haɗa basilin da kuma humura ta mata domin kai Then we kamshi. have do interior decoration and Also we teach online business and marketing powder. again we teaching carpentry and the Also electrician. we teach computer and tailoring. Shop Design. number 4, AA Communication, opposite Zawachiki Special Primary School, Kumbotsa Local Government, Kano State. For more information, you can contact us for this number 070-86-59-7542 or tell us 091-66-94-19.